أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mahabarta wannan manhaja mai albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan darasi da muke gabatarwa na an-nahwu al-wadih fi qawaid al-lugha al-arabiyya, inda muke cikin juz'i na biyu a wannan nuqta mai albarka al-mu'arraf bil alifi wal lam. Can a baya in ba a manta ba, mun yi an-nakiratu wal ma'rifa, suna na kira da kuma suna ma'arifa. Yadda ake gane suna na kira, in an ce na kira abin da yake ba a san shi ba, shine aka faɗa cewa ya zamo watan yana da wasali biyu, suna ya zama yana da dammataini ko fatahataini ko kasrataini. So wannan shi ake kira da suna na kira. So yanzu abin da za a koyar da mu shine ya za a yi mu mai da suna na kira ya koma ma'arifa, mu mai da suna wanda yake ba sananne ba amma ya dawo sananne. Abin da za mu gani a cikin wannan darasin kenan shine ce al-mu'arraf bil alifi wal lam, abin da ake sanarwa ko ma'arifa, watan wanda suna na kira ne zai koma ma'arifa in an sa masa alifin da lamun. Na'am, al-qa'ida yace idza dakhalat al-alif wal lam, idan alifun da lamun suka shiga alasmin ga suna na kiratin na kira, so ja'alathu ma'rifatan, za ta maida shi ya koma ma'arifa. In ba manta ba, cikin darasin mu na jiya na cikin al'alam na ɗan yi maganan sunaye ma'arifa, na ɗan ɗauko wasu daga ciki. Na yi maganan kaman suna alami ma'arifa ne, irin sunayen garuruwa, sunan mutum sananne, sunan al'amakin wurare da za ka ambaci wuri kaza, kamar a ce Zumarok, da an ce dutsen Zumarok kowa ya san shi. Kaman ka ɗauko wani wuri sananne ka faɗa, ka ce kaza, kamar Uhudu, Jabal Uhudin, da an ce dutsen Uhudu ko yaƙin Uhudu, yaƙin Badar, kaga abu ne sananne wanda kowa ma ya san shi. So irin waɗannan abubuwan duka ma'arifa ne. Sannan muka kawo cewa sunayen mata shi ma ma'arifa ne, sunayen mata. Muka kawo kaman sunaye ajami, su ma ma'arifa ne, idan suna ya zamo ajami ba larabci ba, kamar irin Ibrahim, Ismail da sauransu, da dai sauransu. So al'amthila, misalai: alkitabu fil khizana, littafin nan yana cikin loka, wurin ajiya. In kasara al-misbahu, fitila ta kare. fazatil madrasatu fi sibaq, makarantar nan ta yi nasara wato a wurin musabaka. Saqatatil ajala, abun nan baro ya faɗi, fin nahari, a cikin waton gulbi ko ƙorama. Waqa'atil kuratu, ƙwallo ta faɗa fil hadiqati, a cikin gona. To idan muka dawo muka ɗauki alkitabu, za ka iya cire alifin da lamun ka ce mai kitabun. Haka nan alkhizanati, za ka iya cire alifin da lamun ka ce mai khizanatin. Almisbahu, za ka iya cire alifin da lamun ka ce mai misbahun.
lokacin da ka cire alifin da lamun ga kowace kalma daga cikinsu wato ta koma na kira, amma in ka sa alifin da lamun ta zan me ta zan ma'arifa. Hakanan almadrasatu as-sibaq, ka samu ka ce madrasatun ko ka ce sibaqun, duka na kira ne asalin sai aka samu su alifin da lamun sai suka koma watan na kira suka koma ma'arifa. Ka samu ka ce fazat madrasatun fi sibaqin, wata makaranta ta yi nasara a wurin wata musabaka. Duk baka ayyana abu ba, amma yanzu cewa makarantar nan ta yi nasara a wurin musabakan nan, canza alifin da lamun da ka sassaka cewa duka an san su. Hakanan al'ajalatu, annahru, duka sunaye ne ka cire musu alifin da lamun sun koma na kira. Ajalatun, naharun. Hakanan alkuratu, ka samu ka ce kuratun. Alhadiqatu, ka samu ka ce hadiqatun. So wannan kenan. Sai mu dawo li'irabi, sai ka ce alkitabu mubtada'un marfu'un bid-dammati zahira. Alfa'a fi harfi jarrin mabniyun ala sukuni. Alkhizanati ismun majrurun bi fi wa alamatu jarrihi alkasratu zahira ko alkasratu zahira. Sai ka ce aljaru wal majruru fi mahalli raf'in khabarul mubtada. In ka ga mubtada ya zo farko, duk jumlar da ta bi shi to wannan jumlar mahallin raf'a take, ita ce matsayin labarin mubtada. Kamar yadda muka karanto a baya, akwai aljumlatul ismiya, akwai aljumlatul fi'iliya. To kowace daga cikin su tana zama labarin mubtada, jumla fi'iliya ko jumla ismiya. Sannan zaka iya samun jari da majruri sun zama labarin mubtada. Zaka iya samun waton az-zarfu, zarafi ya zama labarin mubtada, kamar yadda darasin yana can gaba zamu cin masa. In kasara fi'lun madin mabniyun ala al-fatati az-zahira. Al-misbahu fa'ilun marfu' alamatu rafi'i ad-dammati az-zahira. Fazat, faza fi'lun madin mabniyun ala al-fatati az-zahira. At-ta'u alamatu at-ta'nis wa hurrika bil kasri liltiqa'i as-sakinaini. لالتقاء الساكنين. المدرسة فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. في حرف جر مبني على السكون. السباق اسم مجرور بفي وعلامة جره الكسرة الظاهرة. نعم. سقطت العجلة. سقط شيما فعل ماض مبني على الفتح. التاء علامة التأنيث. وحرك بالكسر شيما لالتقاء الساكنين. العجلة فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. في حرف جر مبني على السكون. النهر اسم مجرور بفي وعلامة جره الكسرة الظاهرة. شيما وقعت. وقع فعل ماض مبني على الفتحة الظاهرة. التاء علامة التأنيث وحرك بالكسر لالتقاء الساكنين. ده أصلين شو وقعت. وقعت تاء تنا da sukuni. تاء التأنيث الساكنة. فازت. سقطت. amma saboda ta haɗu da alifin da lamun, so ba zai yi a ce saqatat kuma ga al'ajala ba alifin kuma ana so a yi wasli a sadar da su, to ba zai yi ba, dole sai an ɗaya wasali. So shi yasa الكرة فاعل مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة. في حرف جر مبني على السكون. الحديقة اسم مجرور بفي وعلامة جره الكسرة الظاهرة. البحث الأسماء التي في أولها الألف واللام. sunayen da farkonta akwai alifin da lamun. Lam sai sabiqa ga misalan suka gabata. Yadullu kullum minha, kowanne daga cikin sa yana nufi ala shay'in mu'ayyanin, akan wani abu sananne, ma'rufun lana kuma sananne gare mu. Fa hiya izan ma'arif, tunda haka ne ana kiran su ma'arifa. Fal kitabu wal khizanatu mathalan, da alkitabu da shi da muka ambata da alkhizana. So
la yuradu bihima ba a nufi da su ayyu kitabin cewa kowane irin littafi aw ayyata khizana ko kuma kowace irin watan loka wa inna ma yuqsadu biha ko fa inna ma yuqsadu bihima kitabun khasun abinda ake nufi da su shine littafi sananne yanda kai ka san shi ni ma mai baka labari na san shi wa khizana khassa da kuma watan loka sananna idan an ce khizana wuri ne da ake ajiye wasu abubuwa haka kamar loka dai da za ka ɗan ajiye abubuwa haka ita ce khizana. So ma'lumatun sananniya ce lissami ga mai sauraron ka sai da kake bada labari wa kadhalika yuqalu haka ake faɗa fi baqiyatil asma ga sauran sunaye Allah shi dakhalat alaiha al-alif wal lam wadda alifin da lamun suka shiga gare ta kamar yadda muka yi bayani duka ga sanan zayyawa al-misbahu al-madrasa as-sibaq al-ajala an-nahar al-qura al-hadiqa shi ke nufi da fi baqiyatil asma allati dakhalat alaiha alifu wal lam fi hadhihi al-amsila ga wannan misalai wa fi gairiha da ma wata wadda take cikin wani littafi ba wannan ba ko da a Qur'ani ne ko ka ganta nan kenan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.